wannan gwamnatin naka ba ta taimaka 'ya'yan talakawa, ko kuma rijiya ta ba da ruwa guga ce ta hana? In har ilimi na ne ba a yadda da shi ba saboda ba ni da certificate, na yadda a haɗa ni da competition da ko duk wata jami'a a Najeriya, duk abin da suka kera zan kera, theoretically, calculation and practically. Tunda na yi wa lakcarori da yawa project waɗanda suka fita wasu ƙasashen masu kai dependent a matsayin su suka yi, a rubuce kuma a aikace. Mai girma gwamna, a ilimin da Allah ya hore mu, ina da fasahar da zan ba da gudunmawa akan dukkanin matsalolin Jigawa domin a shawo kansu, ɓangaren aikin gona da dukkanin sauran fanninnika na ilimi da lafiya. A ɓangaren aikin gona akwai na'urorin da na ƙera, wasu na yi design ba da kuɗin da zan yi su, wa'inda za su ba wa duk wani talaka damar ya noma fiye da abincin da zai iya ci a shekara. A game da ɓangaren makamashi, akwai ilimin da nake da shi wanda za a rage aiki da itace kashi 50%. Akwai abin da ake kira biogas da pyrolysis. Mai girma gwamna, wannan bola da jisefa suke kwashewa ake zubar da ita kadai za a iya sarrafa ta ta ba wa security light na dutse wuta, a madadin zubar da ita ake. A game da ledodi da suke toshe magudanan ruwa, ana sarrafa su ta hanyar da za a yi interlock da sauran abubuwa irin su pyrolysis a matsi man da za a zuba a generator ya aiki. Duk ina da wannan ilimin. Ina da hanyoyin da zan samar wa matasa sama da 2000 aiki, amma ba ni da hanyar da zan gabatar da wannan abu a gwamnatanci, saboda ni ba ɗan kowa ba ne. Mai girma gwamna, in ba a yadda da ilimi na ba, na yadda ko ba kai ba ko wani mai sauraro, a jarraba ni a bani miliyan 10 zan ƙera jirgin sama wanda zan a wata 3 zan tashi daga nan dutse na sauka a biyu Zaria. In na kasa, na yadda kar a taimaka mu, kuma a sa ni na dawo da kuɗin da aka bani. Mai girma gwamna, security da na yi testing na mota a gabanka, wanda idan ɓarawo ya attempt na ɗaukan motar mutum motar za ta kira shi a waya. Na san duk Najeriya ba irin wannan security na mota. Duk wanda ya iya ƙera wannan security zai iya wargaje duk wani security na mota da dukkanin wani security. Amma ba burina na zama ɓarawon mota ba. Mai girma gwamna, abubuwan da nake ƙerawa, zan iya ƙera na'urorin da za ta tsaye da dukkanin gidajen rediyon Jigawa su daina aiki. Amma duba shi ne burina. Burina ne amfani da ilimin da Allah ya bani na taimaki al'umma, kuma na kawo ci gaba a Jigawa ta zama center of technology na Najeriya. Ya 'yan uwana al'ummar Annabi, ku dubi abubuwan da na ƙera a nan Jigawa, Najeriya. Tun da nake a duniya ban taɓa riƙe naira 50,000 tawa ba, amma da 2,000, 3,000 ne ma na ƙera waɗannan abubuwa. Tun da gwamnati ba ta taimaka mu ba, ina roƙonku, wanda Allah ya horewa ya ga zai iya taimaka mu, naira 50 ne ko naira 100, Allah ya hore ma ka taimaka mu, domin na samu jari da zan riƙe kaina na kuma taimaki wasu. A Gamman House an dubi muhimmancin ilimin da nake da shi da ya shafi kowane fanni na rayuwa. An yi magana da SA na empowerment akan za a naɗa ni a Jigawa a matsayin wanda zai ringa bincike a fannin technology da duniya ta ci gaba da shi, domin na ringa gabatarwa da gwamnati domin ta ringa aiwatar da shi a nan jihar Jigawa. Abin da ya shafi sace-sace da ake ta fama da shi na solar panel, inverter da ma water booster, akwai security da na yi na shokin, wanda idan aka saka shi a wannan solar panel ko inverter zai ba da dukkan kariyar da ake bukata, wanda idan ɓarawo ya zo da zarar ya taɓa wannan shokin zai kore shi. Saboda haka za a samu solution na wannan matsaloli da ake ciki baki ɗaya.
in kuma akwai wanda Allah ya horewa 200,000 nake nema ta ishe ni jari, ko da aro ne a taimaka min. Kuma waɗannan na'urori duka suna nan a ajiye a gurina, duk wanda yake so ya tabbatar zai iya zuwa ya gansu kafin ya taimaka.